أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن أوا مسلمي بركة مدرسة كسادوا أو أن يشروا كما يردكو كساني حسدا يازم روان داري دم كدو كامكي وجونا مما أن أوا مسلمي مزاد ماسا سو أسبوع دهكا قام تارو ديارا زاسي من أواني جوابي أكم مغانا حسدا. بسم الله. Jama'a, kun lura da wani hukuncin Allah, duk mai hasada yana cikin kunci da bacin rai da bakin ciki, kullum a takurai, babu walwala, wani hukunci sai Allah tun a duniyan ma. Kuma su masu hasara da gulma, ku daina yin haka, kimanku da mutunci ke zuwa. Idan ka ji zafi ko rashin jin daɗi a cikin zuciyanka sakamakon wani ni'ima da Allah ya yi wa ɗan uwanka, to kai mai hasara ne. Abin bakin ciki da takaici akan cin amana bata taba zuwa daga bangaren abokanan gaba sai dai wanda aka amince da su. Abu da mai hasada ya sannu gundansa za ta koma kansa. Jin dadin wani baya rage naka, haka lafiyar wani bata cutar da kai, kuma arzikin wani bata talauta ka. To menene na hasada? Ya Allah, ka raba mu da hasada, gulma, munafinci, yaudara da cin amana. Ya Allah, ka hada mu da masoya nagari, masu son mu tsakani da Allah.